الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه حق قدر ومكان العظيم. Welcome back again. We continue from where we stopped. Za mu ci gaba da gurin da muka tsaya. As usual, we used to start with Hausa language, then later with English language. We continue from where we stopped. Wa an damil baragifi da kuma kuɗin cizo, wato jini na kuɗin cizo, wa ɗinil madari da kuma laka, wato ruwan sama idan aka yi laka ɗin nan, to kuɗin cizo mai jininsa ko laka idan ya taɓa riganka bai ɓata sallanka ba, an yi ufa an yi rangwame a haka duka. Wa in kana al'adaratu fi ko da ko bayan gari ga yanan a cikinsa, illa ta kuna najasatan, sai dai idan najasan ya zanto galibatan ya rinjaye lakar, au ya kuna la ainun qa'imatun, ko ya kasance bayan garin ya ana ganin sa kurukuru, kana ganin bayan gari a cikin wannan lakan kurukuru, to shine ba yi rangwame ba, mutum sai ya je ya wanke sallah. Amma dai ɗan kaɗan a ce laka ne wanda kuma kwada akwai kashi, amma bai zamanto lakan ya fi yawa ko jinin kuɗin cizo, duka sallan ka yayi. Then with English language, wa an damil baragith, and the blood of al-baragith. When we say al-baragith, a fluid or fluid, anyway you call it. So the blood of baragith, the blood of fluid, waɗin al-matri, and a clay, a raining clay or mud, if it touches you, that does not mean that your salat is not good, it's okay, your salat is still okay. وَإِنْ كَانَتْ الْأَذَرَةُ فِيهِ, even though there is excretion in the clay. You know that when raining, we used to have some roads used to have a clay or a mud. So even though there is a excretion in that clay, illa takuna najasan, except if the excretion is much, it overcomes the clay. Or you can be able to identify the excretion in your clothes. The excretion is out, then your salat is not accepted for that. But if it is just a little excretion inside the clay, or the blood of fluid touches your clothes or your dress or your body, that does not mean your salat is not accepted. Your salat is still okay. Ma salam, mashallah.